annabi. Kun tuba dan Abdullahi da Amina, don mutuncinsu ya fi laifin mu rabbana. Tsinannu sun zo sun gurɓata ko'ina, abin ya tutura lamarin gaba a magana. Allah ka shaida a cikinsu babu ne, tsinannu masu ado da rawani, suna taraban cutar da ba ta da magani. Zubar musu da kima kar ka bar su a dare da yini. Ilimi ne ko san zuciyarsu ne yasa suke manta Habibu farji ne. Wai mahaifan annabi masu aibu ne, duk mai jin haka ba wani waige la'anan